Assalamu alaikum. Yadda da ka yi amfani da WhatsApp guda 4 akan wayarka ba tare da ka yi amfani da su a adin account ba, kuma kowanne daban-daban. Ku biyo ni step by step a cikin WhatsApp ɗin nan zan nuna muku, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Dukansu za ka yi amfani da account guda 4 kuma kowanne nambansa daban-daban, kuma kowanne account ɗin daban-daban ba tare da ka shiga ciki ka yi add account ba. Da farko duk wanda yake da bukatan hakan kuma yana so ya amfani to ka nemi su masu mai guda 4. Sannan kuma zan ajiye muku link na gosha wanda ba sa yin banin din mutum. Akalla idan ka dora sim zai iya kaiwa kwana 10 ko 5. Domin ni na dora kusan kwana 5 kuma ba su yi banin dina ba, har yanzu yana nan kuma suna tara min income. Wannan ma Hudu da nayi ne shi yasa na dan dora muku bidiyon ku kalla. Link din sa yana a description ga wanda yake da ra'ayi. To mu je zuwa mu shiga cikin Play Store domin ɗauko wannan application din. Kana garzayawa cikin Play Store sai ka je wajen satin ka rubuta dual space, gashi ne da nake typing a sama kana gani. Bayan ka rubuta sai ka taba, to da ka gansu guda 3 ne, akwai light akwai pro. Gashi nan wannan wanda na taba ma wannan, sai ka sauke wannan light din nan, sai ka koma ka je ka ƙara sauke wannan na biyun. Gashi nan kada ka sauke wannan pro din, wannan wanda na taba shi ma gashi nan wannan. Bayan ka sauke su sai ka dawo phone page ɗinka ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki zai dan yi sacin hakan nan, sai ka dan jira shi. To bari mu dan jira shi sakamakon yana sacin ne. Bayan ya gama sacin zai nuna ma page kamar haka. Sorry ku dan yi wannan, ya nuna min abubuwa sun yi yawa kamar, bari in skipping din. Daga nan zai nuno ma page kamar haka, kun ga ina amfani da shi. Sai ka taba wajen plus din nan. Ka yi amfani da business WhatsApp, duka ka yi adin din business WhatsApp a ciki. Kana budewa. To sai ka jira zai nuna ma duk wani menu da yake kan wayarka. To gashi nan. Idan ka zo kan app din da zaka dauka wato WhatsApp din kenan, ka yi amfani da business WhatsApp. Gashi nan. Idan ka taba shi sai ka danna clone din nan. Kana danna clone shikenan zai ma adin din sa a can. Ni yanzu ba zai yi ban yi adin saboda na riga da na adin din sa. To shikenan haka wannan strategy zaka bi. Kana dawowa yadda ake bude WhatsApp ko kun sani, yadda ake connecting din wannan din ma na san kun sani. In ba ku sani ba zan dora muku bidiyo. Duk wanda bai sani ba sai mu magana ta comment section, zan dora bidiyo insha Allah a yadda ake connecting WhatsApp din. Link na a description. Allah ya samu dace. Wannan hanyar zaka bi domin sama wa kanka income kaɗan. Kaga 3,000 ai ba wasa bane. Dan kaɗan yi kwana 10 ka samu 3,000 a wayarka ai ba abin reni bane. Saboda ko a data kake konawa kaga zai rage ma kashe kuɗin data. To Allah ya samu dace. Wanda yake da ra'ayi link yana a description. Allah ya samu dace. Na san da yawa sun san wannan hanyar, wasu ne dai ba su sani ba. To Allah ya samu dace. Na bar ku lafiya. So a cikin dual ina da WhatsApp guda 2, ga nan ma kuma haka a phone page. Allah ya samu dace.